Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da safiya. Da farko dai bidiyon nan za ka taɓa description ɗinta, sai ka taɓa wannan link ɗin gashi nan wanda na ajiye shi, kuma zan ajiye shi a comment na farko. Sai ka zaɓi browser da za ka yi amfani da shi kamar Chrome. Idan ya selecting ya buɗe, zai kawo ka kai tsaye wajen gun da za ka yi register da za ka sai da data. Za ka na samun ta gashi nan ka choose option. Akwai option guda biyu, ɗaya za ka biya 1000, ɗaya kuma ba za ka biya kuɗi ba. Amma wanda za ka biya 1000 datar gaskiya ya fi sauƙi, wanda kuma ba za ka biya 1000 ba shi ma dai da sauƙin, amma dai ba kamar yadda wanda za ka biya kuɗi ba. So da haka mu tun da gwaji za mu yi, mun zaɓi wanda ba za a biya kuɗin ba. So sai ka zo, amma dai musamman wanda za su na siyarwa su yi sana'ar, gaskiya ina ganin cewa zaɓin wannan 1000 zai fi musu saboda ya fi riba. So gashi nan dai sai ka rubuta suna, bari mu cike mu gani yadda ake rijista. Za ka cike gashi nan ga wani gunan referral code, dama za ka ga shi da kansa ya shiga. Sai ka zo nan ka zaɓi email, username ne amma za ka yi amfani da email saboda kare zama complicated. Sai ka sa lambar wayarka saboda idan ka yi wa admin magana ya san cewa kai member ne. Sai kuma email, ni saboda abin da yasa nake cire wannan email din, already dama na yi amfani da email ɗina, shi yasa nake sauyawa. Amma dai make sure email din ya zama real. Sai ka zo sai ka sa password din ya zama ma'ana suna ne da kuma lambobi saboda ya zama complicated. Misali kuma akwai capital letter a farko, yawa kun gani. Sai kuma bayan na gama da su da small letter sai na sa lambobi. So sai ka taɓa wannan jan register, to kai tsaye ya buɗe kuma gashi nan an ce account created. So sai ka taɓa login, ka sa username ɗinka da password. Nan gashi nan ana ma talla. So idan ka zo nan dai shine dashboard, za ku ga a balance ɗin na ba ko naira 10. To gashi nan in ka zo nan gashi nan dashboard, fund wallet da wai. Idan ka taɓa dashboard ko da a wani gun kake, kai tsaye zai dawo da kai pejin da ka fara shigowa na farko. So shine dai sai ka sake taɓa wannan alamun masu ukun nan, wancan na saman, za ka gani gashi nan gun da ake sa kuɗi. Za ka yi wa admin magana ko ta WhatsApp ya sa ma kuɗi. Idan ka yi wannan gashi nan za ka ga ko mobile transfer ko kuma ka yi min magana ta WhatsApp, zan iya sa ma kuɗi a cikin wannan wallet ɗin taka. Abin da ake sa amma make sure dole kuɗin ya kai 500. Sai ka zo nan ga abin da ake sa data nan, buy data bundle, gashi nan mai dan alamun kamar tauraron. So idan ka shiga buy data bundle, sai ka shiga gashi nan choose network, bari mu zaɓi MTN misali. So za ka gani gashi nan kowace data da price ɗinta. In ka yi register dai za ka ga yadda abin yake. Bari mu gani, network yana dan bada matsala. Bari sake gwada. Yawa gashi ya buɗe. Sai ka sake zaɓar dai network ɗin. Za ga in a wannan karan MTN ɗin ma kaɗai za a nuna ma. Gashi nan data ga ta nan 500 MB tun daga nan ta fara, 1 gig 320. To jama'a wannan fada a ce a gashi nan 320 kuma ana sayar ta 400, 500, wani lokacin 450. To yanzu wannan da a ce ka biya wannan 1000, mun biya 1000 tun a farko, to data ta fi haka sauki. Sai ka sa lambar wayar mutumin da zaka turawa. Bari mu sa wannan lambar misali. Amma kar ka fa ka sa lambar MTN, kar ka zaɓi MTN kuma ka sa lambar Airtel, da gaskiya datan ba za ta je ba. Sai ka zo gashi nan kamar verification ne za ka yi, ka tabbatar da lambar, ka tabbatar da network, ka tabbatar da kuɗin da za ka biya, kuma kana da wallet. Sai ka taɓa wannan abun jan na gefe process. Gashi nan na taɓa kun ga an ce mun bani da kuɗi. Gashi nan insufficient funds, sai a ce wai na maimaita. To a takaice dai wannan da a ce na sa kuɗi da yanzu data ta je. Wannan shine ƙarshen bidiyon, kuma dan Allah kada ka manta ka danna mun subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma like na wannan bidiyo domin samun sababbin shirye-shirye. Na gode.